zuciya jima dacewa da duk abin da kake so ke hana aiki girma to karki nake bar ni na dawama a cikin koma amshi wanda yi maka amanna wurin da na yi miki dan zanna kin ga san da nake miki hakunna na shilayya ni za na zo domin na shirya zan tsallake dukkan alƙarya domin gidan darajar soyayya domin zan fuskanta kan hanya yarinya kyakkyawa so ke mayar da masoyi gawa dan Allah kar da ki min tsawa so baya gane shigar gaggawa juyo na kalle ki dan kin ga dai zuciya ta ce ke to zani Saudiya ne addu'a rabbana bar min ke ka sarrafa ma sami shilayya zo ki tare ni da fanke wa sai ta fa mini ke duk duniya kan kina saka silke so bani na zo zafi da hasso dace da soyayya sabon masoyin da ke kishin ka mene ya kan sanya idan har hawaye yake yin sauka kin tabbatar cewa sai damuna za ta ke yin marka ba kuskure kan wanda kan bida ta yake yin hauka raina yana kaunar na shilan yake ma ki tabbata ni ce za ki rayu da ni zan so zaman ki da ni faɗa min so na ci karfi ki so mai so nake haka yafi bukun raina na ji zafi shigar ki da kyokin sama yafi so za na faɗa albashirin ki bani gyaɗa san miki ko me kika biɗa zancen kauna babu raɗa bani zubar so za na suɗa da ni da ke Allah ya haɗa waka tana da kyau da kiɗa yan mata matakar da ina raye babu ke babu yin hawaye ce kawai cewa ma iyaye so da ne babu boye mun zamanto kamar tagwaye na shilayya yan mata na shilayya yar gata raina ke fata gane dukkan manufata ke ɗai ce a rai kwata ke na fi so budurwata rike hannuna ya tabbata na jikin fi zona sallama manufar isona wani dai na sa tsani wai ga kin iyo kirana kina nan ko da yaushe raina so ki ban da ma rayuwar ki da ta wani nufina zama a cikin rufin amana nawa naki ne dan nima mallakin ki ne rai ne dangane soyayya ta ki ta gine merci na ce da ke da so ne godiya da ke so ne ya zamsila